cikin ta wadata. Zan tsara ma waka na tanado farar warakata. Na da samai zan furta kan haliki mai nagarta. Komai inna musulta sai in gana rage ki Aisha. Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Lallai duk fa iyaye akwai nauyin 'ya'yansu a kansu. Bayan ciyarwa da shayarwa saura ilimin 'ya'yansu. Hakan shi zai sanya 'ya'yansu kowa ya yi sha'awarsu. Don tarbiyyar 'ya'yansu shi ne cikar burinsu. Aisha duka ta samu gurin iyayenta. Aisha Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Aisha abun mamaki ita biya ce mai kyan sura, amma shiga ta mutunci take yi ba ta shiga ta fitsara. Biyayya take da umarnin ubangijin mu yanda ya tsara. Kaunar abban zara zuciyarta na ta kwarara. Kaunar ta jitta ta tara ta miƙa wa manzon ma Aisha. Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Aisha in ta biyo layi zaka ga ana kallanta. Duk saurayin da ya ganta burin shi gunshi ta zamto mata. Kuma budurwa da ganta burin ta gunta ta zamto kawarta. Baiwa ilahu ya bata farin jini kwai shigunta. Shi sani ina bata sarauniyar 'yan mata Aisha. Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Aisha tana da tauhidi komai rabbi ya yi shi. Ya san kowane dan adam akwai baiwar da rabbi ya bashi. Talaka ko mai kuɗi ba wanda ta bambance shi. Sannan akwai talaki shi musulunci ba ta san ta bashi. Duk wanda ko ya taɓo musulunci ba za su zaman daɗi ba da Aisha. Aishatu yan mata tauraruwa mai tsafta, da ki sarautar sarauniyar yan mata. Aisha ne miki waka ba domin ki bani kuɗi ba. Aisha ne miki waka ba domin kina budurwa ba. Aisha ne